ina muku barka da zuwa wuri na yau. Tun satin da ya gabata goga yake ta fama yadda za mu haɗu. To shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya wacce ya same ni a waya na ce mishi in za ku zo da wuri yau, ina da ɗaurin aure za mu je da mai gida jawon gidan sha'ar mai gida. Ɗaurin aure ƙarfe 2. So in za ku zo da wuri sai mu yi squeezing kafin in tafi sai mu zo. Ka ce ana ja sai da kuma ba a samu biyan bukata. So ina muku barka da zuwa kuma ina godiya irin yadda kuke girmama jam'iyyar PDP da shugabanninta da jagoranta da kuma abubuwan da kuke a jam'iyyar nan. Abin da zan faɗa abin da yake gabanmu a yanzu a jam'iyyar PDP. Kullum abin da na faɗa akan platform ranar da aka ce ni shugaban jam'iyyar nan shi nake mutum. Cewa shugabanci kayan mutane ne. Sun yarda mutane sun ce mu shugabance su, to kuma har yau sai sun yi haƙuri. Sun ba mu haɗin kai mun yi abin da ya dace. Domin kana shugabanci dole za ka taka wani ba don ba ka san sa ba, sai don ka yi daidai domin buƙatar kowa ta biya. Na biyu, shawarwari za mu ɗauke su idan an kawo su yadda za a ci gaba. Saboda haka idan mutanen ba su zo ba sun ba da waɗannan gudunmawar, to buƙatar ba za ta biya. Na biyu, mun shiga zaɓe kashi biyu, 2015 da 2019. Allah cikin ikonsa ba don baya son mu ba, bai ba mu nasara ba. Rashin nasarar nan kuma haɗarin shi ne ka ce Allah bai yi ba daidai ba. Shi ne haɗarin da muka shiga. Mun faɗi zaɓe kuma ana contesting ɗin hukuncin Allah. A matsayin wani musulmi, duk mutumin da ya contesting ɗin hukuncin Allah to yana cikin fushinsa. Domin da Allah ya ce Badar shi ne shugaban Jigawa, to hukuncin Allah ne bai daidai kuma yi. Kuma duk ranar da ka ce ba daidai Allah ya ba akwai haɗari. To ya kamata mu haɗu hankalinmu guri guda, domin mulki kayan Allah ne. In mun roƙe shi mun yi abin da ya dace zai ba mu wallahi. In mun yi abin da ya dace mun bi ka'idojinsa mun kare hakkinsa kuma mun roƙe shi wallahi zai ba mu. So muna neman haɗin kan kowa da kowa, domin magana shi ne ba za mu iya ba wallahi sai an taya mu ta addu'a, an taya mu ta shawara. Allah ya kama hannun mu da ku gabaki ɗaya. Kuma Allah ya yi mana littafi wanda zai ga wannan jihar Jigawa yana cikin mu ba a wani guri yake. In yana wani gurin ba ba ya zami. In baya cikin mu ba yadda za mu yi ba. So addu'ar mu ita za ta sa kuma baya cikin mu din ya dawo cikin mu kuma ya gona cikin mu. In kuma yana cikin mu Allah ya taimake mu ya zama ba ta shan hankali. Saboda haka jan hankalin da muke shi ne muna neman gudunmawa kowa, especially ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyar akwai wata rana da aka je ana taro, shi ne abin da koga yake faɗa. Daga ƙungiyoyi ana magana ƙungiyoyi na ce ni ban ga fuska ko ɗaya ba a cikin wannan ƙungiyar. Kun zo wurina na ji lafazin ku, na yarda cewa ni a zuciyata Allah ya sa na yarda cewar wannan abin ke don jam'iyyar PDP ke don jihar Jigawa. So ana faɗa na ce ya kamata a ce mun ga fuskokin a wannan forum ɗin. Kuma aka ma alƙawari a neme ku, aka ma alƙawari cewa za a da abin da za a yi. So babu wanda zai mun bayani nake ga ba ce bayan da kuma wata rana da kuka zo wurina. Ni wallahi na gamsu ranar nan, na gamsu cewar mutane ne wanda kawai suke son ci gaban jami'a. Na gamsu wallahi. Sai dai in wani abu ne ya shigo gaba, amma dai daga wani ranar wallahi na gamsu. Ba na neman wani bayani akan wannan ƙungiya. Illa irin kawai shi ne mun shigo shugabanci a cikin haɗarin lokaci. Jam'iyya a rarrabe, wani yana ganin ba a daidai ba,
wani yana ganin cewa wani bai dace ma ya zama. To sai mun haɗa hankalinmu kuma duk wanda ya zo aka ce yau shi ne shugaba to ba ikonsa ba ne, ikon Allah ne. A bi in aka bi Allah sai kai ma in kana nema sai ba, domin shi Allah ba duk abin da yake hannunsa yana nan da yawa. In ya ba wancan in ka roƙe ya baka wanda ya fi wannan ba. To ba tashin hankali a shugabanci. In mu zo mu haɗu, fatanmu shi ne mu sa Jigawa da Najeriya a gaba, kar mu sa kowa a gaba. A fahimce ni, kar mu sa kowa a gaba, mu sa Najeriya da Jigawa a gaba ta hanyar PDP. Muna yin PDP domin ci gaban jihar Jigawa da Najeriya. To in mun yaka to mun san hukuncin da zamu yi daidai. Amma idan burina ne cewar ni wanda yake kusa da ni shi zan tafi in yi, ko kuma shi zan je in promote, to akwai haɗari. Ba lalle ba ne wannan wanda kake kusa da shi kake kusa da shi zai biya buƙatar Jigawa da Najeriya. So idan tarayya za mu yi tarayya akan gaskiya cewa muna PDP tun da aka gabata mu, tun 1990 da muke jam'iyyar zuwa yau. Wala ban taɓa wata jam'iyya ba tun da aka fara kwana ɗaya ban taɓa wata jam'iyyar ba. PDP rayuwa ta take gaba ɗaya. Saboda haka wannan jam'iyya idan mun tsaya mun tare, insha Allah za mu nasa. Insha Allah za mu nasa. Saboda idan misali yanzu mun kama hanya, kowa a cikin nan wallahi in za a kasa gidan nan gida 10, kowa da ra'ayinsa. Amma idan kai muka haɗa ra'ayinmu muka tattara shi akan ci gaban jihar Jigawa shine ra'ayinmu, to ka san abin da za a kawo yayi kama da gabi, domin wannan abin zai fi yawa a Jigawa daidai. Domin Allah ya ce muke mutum da aka fi jam'iyyar nan, tun da aka yi Jigawa aka yi PDP, ba a taɓa yin wani abu a jihar Jigawa wanda ya yi kama da wanda PDP ce. Wannan Allah ya ce muke maka wannan, domin mun sa shi mai gidan mu a gaba, jagoran mu a gaba. Allah ya ba shi mulki 2007, ya zo ya fidda mu kunya. Da Sallami da bai abin da ya ba, da ba PDP ma. Ba ita. To aikin da yi ne fa, duk kuma waye yake hayaki a kansa, yake ji ya isa kowaye a cikin mu, har koma waye fa da yake hayaki a cikin PDP, kowaye wallahi yana hayaki ne saboda PDP ta yi mulki shekara 8. Sallami ɗaya ya abin da ya dace. 'Yan Jigawa sun gamsu cewar PDP mataki ne ci gaban Jigawa. Idan da Sallami ɗan bai yi mulkin ba a samu wannan abubuwan da aka yi ba, da zancen babu kai ma ba za ma ka tarka ba ka ce kai wani. Saboda haka ya kamata ya zamanto taken mu kenan ci gaban Jigawa. Ya kamata a ce wannan shi mafisa gaba, domin za mu ɗora. Mun fira da 'yan wacce rediyon ta haɗe da Suhaba, suke tambaya ta, na ce mu abin da muke magana shine Sallami da ya yi daidai. Muna ga abin da ya yi daidai na a Jigawa. Muna ga cewar a cikinmu ne ake da mutanen da za su gaba da abin da Sallami da ya a baya, domin wannan abin da shi ne daidai da jihar Jigawa, a ci gaba da yin waɗannan abubuwa ko a ɗora a kan haka. So wannan shi ne ake mu. Sai ɗan jarida yake ce mu, kuna ga wannan zai fitar da ku? Na ce to menene zai fitar da mu in ba wannan ba? Idan muka ajiye cewar aikin da PDP ta shi ne jagoran mu akan cewa Sallami da ya yi daidai, zai jagorance mu a matsayin shi ne abin kamfen ɗinmu, to me za mu ɗauka ko mu kamfen ɗin PDP da shi? Za mu ɗau personalities ne? Muna zancen personalities? Jam'iyyar da kafin zuwan Sallami, kafin zuwanta a jihar Jigawa ba a digiri a ko'ina. Jam'iyyar da sai zuwan PDP ake digiri a university a gurare guda 3. To kuma me kake samu na faɗa bayan wannan? An zo an yi university a Kafin Hausa, an yi a Dutse a zamanin PDP, an zo a nan College of Education Women nan bayan gida na nan, an zo ana yin digiri a gurin. To kuma an je har za ka je kamfen a kan matsayin dogaro da abin da za ka faɗa a zaɓi jam'iyyar ka, me za ka faɗa bayan wannan? Babu abin da za ka faɗa bayan wannan.
so shi ne na ce masu in ban faɗi wannan to me zan faɗa. Babu abin da yake gabanmu illa mai ralayin bayan damar da Allah ya ba PDP ta yi aiki a Jigawa, ba wani mutum ba. Kowa ma yanzu ko lokacin da muka yi 2015 akan haka muka kamfen ɗinmu, ko akwai wanda ya faɗi bayan wannan abu na 2019 ba, duk da haɓar daga shi ma kansa muka gina kamfen ɗinmu, kuma rashin nasara wani abu ne na daga Allah. Amma mun gina akan cewa kowaye zai zo ya yi mulki a Jigawa ta hanyar PDP to zai dora ne inda mai gidan mai daya. Wannan shi ne abin kamfen ɗinmu, kuma haka za mu ci gaba. So in dai haka shi ne abin kamfen ɗinmu to kun ga ku Jigawa ita ce a gabanmu, Najeriya ita ce a gabanmu. Ba ma ya wannan yanayi da muke cikin yanzu kamar yadda dattijo a cikin mai ya faɗa cewa ɗarɗarɗin da kake ciki a rayuwarka kana kwanciya a kan gadon ka ji kes hankalinka ya tashi, me yi wannan? Ba za ka yi tsammanin gajiya ba ce ka tsammanin ɓarawo ne, domin za a iya samun gajiya ta yi kes ɗin ya hankalin ka tashi saboda tashin hankalin da yake ƙasa. So wannan su ne abin da ke ba da shawara a ƙungiyar nan cewa jagororinmu da suka tsaya a kanmu mu yadda daidai suke, mu yadda za mu bi su, mu yadda cewar dan Jigawa suke, mu ma za mu taya dan Jigawa. Domin yanzu misali in kai maganar shi jagoran me zai a Jigawa to ya kasa tsayawa, shekarar 70 da wani, amma yanzu wannan dauran aure za mu tafi da shi yanzu. Ba na jin akwai ɗan shekara 70 ɗin da yake wannan zumuncin a Najeriya, ma arewa Najeriya babu. Arewacin Najeriya ba na jin akwai wani dattijo mai shekarun Sulamido wanda za ka same shi duk sati yana gidan wani dan zumunci na siyasa, domin duk wanda muke zuwa wurinsu ba 'yan uwansa ba ne, siyasa ce ta hada. To shi ya ɗauki siyasar zumunci, kamar wasu wanda suke ɗaukanta kawai sai ranar da za a biya bukata a shigo da gudu a tattara mutane. To shi abin da yake gabansa zumunci yake gashi zai ba mu nasara. So ni ina ƙara ba ku ƙarfin gwiwa cewar ku ci gaba da abin da kuke, kuma abubuwan da ku faɗa ba wani abu ne wanda za a zo a gaya mu gaskiya, ko in faɗa cewar a nemi unity from a local government ko abin da za mu yi unity for wannan ƙungiya ta ku. Ina ga cewar idan Allah ya taimake mu duk waɗannan abubuwan suna cikin zuciyar mu, in Allah ya mu yi kokari mu ga cewa inclusiveness kamar yadda bawan Allah nan yake faɗa cewa mutane sun sha wahala. To mu idan da misali ne, ainihin misali domin magana shi ne duk wanda yake wancan bangaren baya sona, kowaye ko babba ko karami ko mun kankanta sa baya sona. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mutum da naje nace masa ina son shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, babu wannan mutumin kowaye shi. Babu wani mutum kwaya daya a duniyar nan da naje gaban sa nace ina so ni baban da a bani shugaban jam'iyyar PDP, wallahi babu wannan mutum, babu shi. Mutum daya babu, ko a gidana ko a waje ko ina ne ma babu wanda muka taɓa magana wannan, sai dai amin kawai in ce wannan ba hukuncin bane, ba haka muka saba a gidanmu ba, a bar magana. Domin haka na taso 1998 muka yi zaɓe 99 ko mai gidan mai tsaya gwamna ya faɗi, samu ne kare shi, aka yi masa minista, aka yi ɗaɗɗauko mu da su samu mukamai board members a farar gama, ban tambaye shi bai sani da ya board member a Nigeria Insurance Corporation. 2003 za a yi zaɓe, ina can ya ce in dawo in takara, ban tambaye shi ba. Allah ya taimaken na ci zaɓen ni kaɗai a majalisar jihar Jigawa. Allah ya kare ni, ba iko na bane, ban bar jam'iyyar ba, muka yi wannan mu 4 years in ma gama sa. Allah ne ya kare ni, ba iko na bane, ikon Allah ne. Amma mu yi bakin kokari muga cewar abin da muka sa a gaban shine darajar mu, muka gama wannan. 2007 na sake takara, ban tambaya ba, anan da aka zama ne ba zan ba, aka je wurinsa ya ce shi idan ana magana takara a gwamnati ai ba ma magana, ai an tambaye ni na ce ba zan yi ba, ya ce to a bar gurin NPP ta ci zaɓe in ba zan yi.
in ba zan yi takara ba saboda na ce ba zan yi ba a bar gurin haka ANPP ta ci zaɓe. To wannan mutumin kuma ka je ka ce masa kana son ni babu abin da za ka ce masa, sai ka bar shi a matsayin jagora ne yana kallon kowa wani, so kuma ka je ka ce wa kana son ni, so yana kallon mu kowa ya san capacity ɗinsa, ya san abin da zai iya yi, kuma cikin yadda Allah yana kama hannunsa yana yin daidai din. Saboda haka duk abin da ya faru da Allah da annan mu jefa shi a bayan mu. Yan uwanmu da suke ganin ba musu daidai ba su yi hakuri. Babu wata jam'iyya wadda ta yi daidai da jihar Jigawa kamar PDP. Babu wata jam'iyya da ta yi daidai da Najeriya kamar PDP. Saboda haka muna ba su hakuri wanda suke ganin kamar ba musu daidai ba. Haka rayuwa take. Mu ma mutane ne ana mana ba daidai muna yi hakuri. Su ma mun suna ga mun ba musu daidai ba. A daidai gun da musu daidai ba sai mana hakuri su zo mu kama mu tafi. Domin magana shine siyasa kayan mutane ce suna da haƙƙi a ciki, su zo mu za mu jagoranci kowa cikin yadda Allah za mu ba shi haƙƙin cikin yadda Allah. Ba za mu yi rayin adalci ba a cikin sabganan, za mu yi adalci akan kowa. Saboda haka ku je ku kowa duk wanda zai jam'iyyar ne ke ganin jam'iyyar PDP ta sace ya ajiye nasa ya zo mu yi Jigawa, ya ajiye burinsa ya zo mu yi burin jihar Jigawa a jam'iyyar PDP. Kowa ma ya haƙuri, duk abin da mutum yake tunani burinsa kaza to burin nasa zai biya. Sai kayan siyasa in kana so kai chairman din local government ko kana so kai commissioner, in ma an ma alƙawarin za ka yi commissioner ko chairman din ko ma me aka ma alƙawari sai dai da Jigawa. In ba Jigawa ai ba za ka yi ba commissioner, ba za ka yi chairman din ba. So dorewar Jigawa shi ne burin, ci gaban jihar Jigawa shi ne burin. Yara suna nan ba aikin ta ko'ina, ba a ɗauka mutane aiki. So wannan shine burin PDP ta zo ta matasa yanzu da suke zaune ɗin nan ɗin matasa suna nan. Abin tausayi wallahi. So saboda haka ku bi kowa. Jam bayan wannan magana structure da kuke taku aiki ne a gabanmu. Mu bi kowa na da haƙƙi, wani ya san wanda yake ya isa da shi, wanda zai iya masa magana ya ji. Haɗa kan mutane muke domin Jigawa. Ka zo idan aka zo aka ci zaɓa burin naka zai biya, in bai biya ba yau zai biya gobe. Domin mun nan da ba haka nake ba. Domin da wasu muke taya mu ake tura har muka zo muke dan majalisa har muke har yanzu aka ce mu ne shi muke shugabancin nan. So kai ma ka zo a matakin jam'iyyar ana tafiya ko ma in dai da rabanka ko ma za ka samu. In ko ba rabanka ana yin abin gashi dai dan jihar, to ko ba kuma a unguwarku ko a gidanku ko a garinku wani abu zai zo na alheri. So I tax you, wannan shine tax ɗinku na farko a wurina. You engage mutanen da suke jam'iyyar APC da wasu jam'iyyu da kuma waɗanda suke ganin an saba musu, suna ganin cewar ba a musu daidai ba, ko mai gidansu bai musu daidai ba, ko ba wanda bai daidai ba, ko wani ma bai daidai ba. Ai haƙuri, PDP ba kayan babanda ba ce, ba kayan kwa ba ce, a kayan mutane ce. Muna ganin PDP ita ce matakalar da aka taka a da aka samu biyan bukata a Jigawa. Yanzu ma muna ga idan an taka cikin yadda Allah Jigawa za ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba. Saboda haka da Allah da Annabi ɗaiɗaiku ko ku yi abin da mun kafa kwamiti kun ji ai mai ƙarfin gaske, kuma already kwamitin nan sun yi meeting sun fitar da modus operandi ɗinsu na yadda za su yi, sun rarraba kansu za su samu kowa a jihar Jigawa. Kowa ma za a same shi. Ba ruwanmu. Wani ya tambaye ni a ɗan jarida da nan a Dutse yake tambaya ta ake ce mun wai an ji an ce wai Badar zai da PDP. Na ce to ai in dai Buhari yana